mutane na faɗin duniyan nan. Dala ina so in bada wani labari ne, amma kuma ba na so kowa ya min dariya, saboda wannan labarin shi ya faru ne da gaske. An yi wannan abin ba wai ba a yi ba. Da shi ne na farko, akwai lokacin da wani abokina ne, Allah sarki, Allah ji kanshi, Allah gafarta mai, ya rasu. Lokacin abokina ne, mun taso da shi tun muna ƙanana, muna tare a kodayaushe, muna tare, bacci ma tare muke yi, saboda ɗakin shi ma nake kwana. Sai wata sa'in zaka ga ya shigo, to shi akwai abubuwan da yake sha, yana shan sigari, yana shan taba, yana shan abubuwa da yawa haka. To alhamdulillah sai yake ce min, kai shi kuwa ai baya son ya ganni ina shan komai haka, baya so ya ce zan sha abu. Yana ce to shikenan. Wata ran dai muna nan tare,